Littafin rashin gata, littafi na 4, tare da ni na ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin da Zulaihat Tijjani Musa Waya ta rubuto muku shi. Dukan godiya da yabo ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai. Tsira da aminci tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Haka zalika ginshiƙin samuwata da tarbiyyata ku ne dai, kuna nan iyayena nagartattu, wadda kuka tsaya kai da fata wajen tarbiyyata da kulawa da ni ta kowace irin fuska. To Allah ya ja da ranku, ya shige muku gaba a cikin dukkanin lamuranku, rayuwarku. Allah ya bar mu tare da kai, mai gidana, abin alfahari na. Allah ya kaɗe mana dukkanin matsalolin rayuwa, ya ba mu zaman lafiya, ya kuma raya mana ɗanmu Abdulrahman, ya shiryar mana da shi tare da sauran 'ya'yan musulmai baki ɗaya, shirin ta addinin gaskiya tare da 'ya'yan musulmai baki ɗaya. Abdulrahman Ahmad, kuɗin ma kuna nan a raina, yara manyan gobe. Dr. Shamuna Abdulrahim Sayyadi tare da Abdul Bibi mawaƙinmu. Gefe guda ba zan manta da kai ba, Shamsuddin Adam magajin malam. To Allah ya yi jagora. Yabo tare da jinjina kuma naka ne, ina yaba maka. Ina kuma matuƙar jinjina da bisa ƙoƙarinka da riƙon amananka, Salisu Musa Angon Fati. To Allah ya sa ka fi haka, Allah ya raya, ya shiryar da kai shiri na addinin musulunci. Allah kuma ya kawo uwar gida Fatima, jinin jikina, ƙannena, kuna nan a raina, ba zan manta da ku ba. Allah ya tabbatar mana da zumuncinmu, ya haɗe kanmu da kuma ƙaunar junanmu. Amin summa amin. Salimat Hamza, Abdulmajid Hamza, Ummul Salama Hamza, gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba. Nana Aisha Hamza, a cikin gaisuwan ko ba zan manta da Azimat Hamza, ciki kuwa akwai Jamilu Hamza tare da Dr. Salim Ibn Salim ɗan Hamza. Haka zalika kuwa ba zan manta da ke ba, yar fara mai farar aniya, Aina'u Hamza. Gefe guda kuwa ke ma ban manta da ke ba, Saddiqa Hamza tare da ke ma Shahida Habiba Hamza. A ciki ba zan manta da kai ba, Jamilu Hamza. Gefe guda kuwa a gaisuwan nawa kana raina, wato Mu'awiya Hamza, sannan tare da mai gaskiya Abubakar Saddiqu Sadiki Abubakar Saddiq Hamza. Ban manta da ke ba ke ma, Nana Khadija Adam Mata, Nana Khadija sirrin ɗaukaka. Allah sarki, Nana Khadija Hamza. A gefe guda kuwa kuna nan a raina, Hasna da Usaina kuma kuna nan a raina. Gefe guda kuwa ban manta da ke ba, Hafsat Muna, na gaida ke. A gefe guda kuwa ba zan manta da 'yar auta, Fadimatu Zahra'u, Fatima Zara. Saƙon gaisuwan naki na daban ne, yayin da ke ma kina nan a raina, Usaina kuma tu. Haka zalika ba zan manta da ke ba, Hajara Gale. Saƙon gaisuwan naki na daban ne ke ma. Allah ya raya min 'yan ƙannena, ya shirya da su bisa tafarki na addinin musulunci. A gefe guda ko kafin na yi gaba, zan yi amfani da wannan dama na isar da wannan ɗan saƙo nawa. Hakika wannan littafi
ban yi shi don wani ko don wata ba, a'a, na yi wannan ɗan labari domin nishaɗantarwa da faɗakarwa ne. Duk wanda ya ga wani abu wanda ya kama da nashi a rayuwarsa, to shi ne kuskure aka samu. Har kullum kuma ina karɓar gyara mai amfani da shawarwari mai amfani, matuƙar dai babu cin zarafi ko wulaƙanci a cikinsa. Na gode, sai na je ku, naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Rashin gata, littafi na 4. A littafi na 3 dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to a halin yanzu za mu ci gaba daga inda muka dakata don jin yadda za ta kaya. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin rashin gata. A littafi na 3 dai mun kwana ne a inda ta ba shi umarni kan ya saki matar shi kuma saki 3, in ko ba haka ba za ta tsine mishi. To yanzu dai a littafi na 4 za mu ci gaba daga nan wajen da yardan Allah. Bakin shi na rawa ya furta cewa, Hajiya don girman Allah ki yi haƙuri, kada ki mana katsalandan a cikin rayuwar mu, ki yi haƙuri don Allah, kada ki raba mu, wallahi za ki lahanta mini rayuwa, kuma muna ƙaunar junanmu, muna muradin zama da juna, ki mini afuwa don Allah. Ta sake ɗaure fuska ta mau tamkar audu. Sulai, za ka yi abin da na sanya ka ne ko kuwa ya? Wallahi akan maganan nan ba zan saurara maka ba, domin na ga ka riga ka zama solobiyo mai tsoron mace. Sha kawai. Sallama da aka yi ne tare da ɗaga labulen wanda shi ya sanya su dukkaninsu gaba ɗaya suka mai da idanunsu wurin. Hajiya kan ta ce, fuskanta a daure, ta ce, ashe dai dukkanin ku kuna nan a nan, shi yasa nake ta jin hayaniya ina ta sallama ba ku ji ba. Suleiman ya rarrafo zuwa gabanta. Hajiya, ki taimaka min ki sa baki, don Allah ki haƙuri, ki ba ta haƙuri kada ta raba mu. In ta yi mini haka ban ji daɗi ba, ba zan taɓa jin daɗi a rayuwa ba, kuma in ta yi haka ba ta min adalci ba. Ta yi mini kowane irin hukunci zan ɗauka, amma kada ta raba ni da yagana. Uwar ‘ya'yana ce ita. Ina ‘ya'yan suke malam, har wani ‘ya'ya ne ma gare ka? Na ga a ɗaga a nuna da kake cewa uwar ‘ya'yanka. Kai ba nake jira, ka aikata abin da na ce maka kawai. Kai Suleimanu, tashi kai tafiyar ka kaji. Tashi ya fice yana goge zufar da take ɗigowa a fuskan shi. Ni ko ɗan Hamza na sha mamaki ba kaɗan ba. Ni ko har yau dai ina nan dindindin domin ban gane komai ba ma. Hajiya kan ta ja hannuna, ta ja hannun Hajiya suka yi waje. Ni dai dama tun da na ji sallamar ki na san ke riga ke ruguza mini shirina. Don Allah me yasa kike shiga sabgar iyalina ne kan dai? Akan me damuwan ki da ni? Ta ɗaura fuska ta ce, akan na isa da ke ne. Kin bani mamaki matuƙa. Me yasa kika zama shashasha haka? Na ɗauka mun zama ɗaya da ke, ta yadda zan iya hukunci a kanki da duk wani abin da ya shafe ki. Amma ke na fahimta ba haka kike ba, kuma ba haka yake a ranki ba. Babu laifi, ki yi haƙuri, ba zan sake shiga sabgar ki ba, amma ki sani dole ne alaƙar mu ta yanke, domin ni ba zan iya ci gaba da hulɗa da ke ba. Ba zan iya ci gaba da hulɗa da ke ina je ina gani kina aikata barna kuma na yi miki shiru ba, saboda wannan ba daidai ba ne. Zaman mu ba amana kenan, zaman kuma ba zai yiwu zaman nan da cuta ba. Ba zai yiwu ina gani na yi shiru na take ban sani ba. Ki sani idan har kika sa kika rasa ya gana a matsayin suruka, kin yi babban asara, wadda da wahala Sule ya samu makamanciyarta, kuma zaki na daman haka. Yarinyar nan tana bin ki sau da ƙafa, kullum tana kyautata miki, ke kuma ƙoƙarin ta koyaushe ta gujewa abin da za ta yi miki na saɓawa ƙoƙarin ta kenan. Amma a ko da yaushe ke kuma ke ɗin ce kike neman masifa da ita, ke ɗin ce kika haife ta, ko da ke kika haife ta iya kulawar da za ta miki kenan. Amma ke a kullum babu yar iska lalatacciya sai ita. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki kyautata mu'amalar ki da jama'a waɗanda suke son ki domin Allah.
zai tambaye ki a kansu. Juyawa ce za ta fice, hannunta ta riƙe. Hajiya Kande ta ce, kin ga ki sake ne, ki haƙuri. Ta nuna ba, tare muka tashi tun muna yara fa ki tuna, tare kuma muke har tsofan mu yanzu. Har za ki zaɓi wannan yarinya ta zama wasu rabuwar alaƙar mu? Ko kaɗan ban zaɓi haka ba, kuma kin san duk faɗin unguwan nan ban da kamar ki. Kawai abin da kike yi ne har ga Allah bai dace ba. To ya wuce, ki yi haƙuri, insha Allah zan gyara. Yana da kyau ki kula sosai, ki cire idanunki akan rayuwar auren yaran nan. Idan kika yi haka za ki ga canji a rayuwarki. Amma ina dalilin sanya musu karan tsana da sa musu ido? Sai kin kau da idanunki, musamman ma hakan wajen surukarki, saboda girmanki da ƙimarki za su zauna a cikin idanunsu. Suleiman bai shigo gidan ba sai cikin dare. Tana kwance a tsakar gida, ya yi sallama ya shigo. Irisina gaban ta ce, Hajiya sannu da huta. Bata ɗago ta kalle shi ba ma, ballantana ta amsa masa. Ya yi kasa da murya ce, don Allah Hajiya ki yi haƙuri. Ke mahaifiyata ce, ki yi mini adalci, ki kyautata mini. Na yi imani kin fi kowa sanin muhimmanci na, kuma kin san fushinki a gare ni zai iya illata ni. Ki mini afuwa don girman Allah. Ta ɗago kanta da tana fuskantar sa ta ce, Sulai, a yanzu ne kasancewa ne uwarka ce? Na san sanya gane da kake yi, ni dai kawai ita na haifa wa kai, tunda ita ce take da iko da kai. Ni kuwa tuntuni na sallama ka. Duniya ce ai, ta fi bagaruwa jima. Ka tashi ka ɓace mini daga ni, in daina ganin ka. Tun kafin ta kai si bai sanya na haɗe zuciya na mutu ba. Suleiman ya sake kaskantar da kansa cikin yanayi na ban tausayi. Idanunsa cike da ƙwalla ya ce, don girman Allah Hajiya ki yi min rai, ki bar fushi da ni, don Allah ki yi haƙuri. Ya kama ƙafafunta, kuka yake yi mata tamkar wani ƙaramin yaro tare da ba ta haƙuri akan abin da ya yi mata. Ta fizge ƙafarta, a hirɗinka ina daɗa jan kunnenka akan kada ka kuskura ka ƙara gangancin taɓa ni. Idan ko ka ƙi, zan iya mugun saɓa maka. Ka tashi gaban waje. Jikinsa a sanye ya miƙe, idon shi da hawaye ya wuce. Ina zaune a can ƙarshen gadona ya shigo, ni ɗin ma kuka nake domin duk ina jin maganganun da suke. Ya zauna gefen gado, hannunsa riƙe da kansa, zuciyarsa na masa suya. Shi dai tabbas bai yi sa'ar uwa ba a rayuwa, domin uwa ta gari ita ce take hango 'ya'yanta rayuwa mai tsafta da cikakken 'yanci. Amma shi kan dai ya amince da tashi uwar duniya kawai ta sa a gabanta. To amma ya zai? Dole ya yi ƙoƙarin bin umarninta matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Nan ne na rarrafa a hankali zuwa gabansa, gwiwansa na dafa, ina zub da hawaye mai zafi. Muryata na rawa na ce, nawa ka yi haƙuri. Na riga na san ni ce sanadi da na sanya Hajiya take fushi da kai. Na miƙe ina tafiya sannu a hankali, jikin wardrobe ɗina na je na jingina da kaina. Hawaye mai zafi suka ci gaba da zubowa suna bin kumatuna. Na ci gaba da cewa, na san ka taimaki rayuwata ta kowane ɓangare. Ka ganta, ka taimaka mini. Ni kuwa ka bani kulawa irin wadda duk mace za ta yi alfahari idan ta samu daga abokin rayuwarta. Ban san wata irin sakayya ce zan yi maka ba. Duk da alkhairinka a gare ni, na yi tir da rayuwata da kuma Allah wadai da ya sa na zama a cikin rayuwarku. Suleiman, kai mai biyayya ne tun farkon rayuwarka. Ina so ka kasance mutum na gari, ka yi wa Allah, ka yi wa annabinsa, ka jure kuma ka guje wa wannan rayuwa da kake shirin jefa kanka a ciki. Suleiman, kai haƙuri ka sauwaƙe mini domin ka samu maslaha tsakaninka da mahaifiyarka. Ba zan taɓa amincewa ina ji ina gani rayuwarka ta tagayyara ba. Kai haƙuri. A halin yanzu Hajiya ita ɗaya ce gatanka, ita ce rufin asirinka. Idan har ka amince fushinta zai iya huda ka, to lallai rayuwarka na cikin matsala. Suleiman, ina son yadda ka ɗauko rayuwarka da inganci ta ɗore a haka. Don haka ka yi haƙuri, don Allah, don Annabi ka sauwaƙe min. Ka san dai fushin iyaye ba abu ne mai kyau akan 'ya'yansu ba. A hankali yake takawa, hannunsa ya zo ya tallafe ni, ya haɗa ni da ƙirjinsa ya matse ni. Wasu zafafan hawaye suka zubo daga idanunsa suka sauko a gadon bayana.
Husna, Husna, abin da ya furta kenan da wata irin murya mai sarƙaƙƙiyar murya. Kada ki yi mini haka Husna, ki ji tausayi na mana. Ba na son jin muryarki na furta irin waɗannan kalmomi. Ba na so, ba na so, ba na so Husna. Ke fa kin kasance annuri ne a gare ni, kuma hasken da ke haska min rayuwata. Idan har na rasa ki, na yi sallama da rayuwa mai inganci. Ki yarda da ni Husna, ki jure zama da ni a cikin halin nan na samu da rashi. Ki zauna da ni a halin farin ciki da akasinsa. Idan kika yi mana haka, na tabbatar da ke mai ƙauna ce a gare ni. Amma don Allah ki bar faɗa mini kalmar da take tafasa mini zuciya. Ki ji tausayi na Husna. Na juyo da kallo na gare shi, idanuna akan fuskar shi. Shi ma ni yake kallo, ya zuba mini idanun nan nashi da suka rine da hawaye. Jikin shi ya har tsuma yake yi. Na faɗo jikin shi, ya zuro hannunsa, ya sakalo ne da kyau, ya matse ni cikin kunne na, ya rinka raɗa mini waɗansu kalmomin lafuza waɗanda tasirinsu ne ya ba da nasarar raba ni da damuwata. Rayuwa dai na tafiya daidai, daɗi babu daɗi, gaba ɗaya na ƙare. Na gama firgicewa. Wahalhalun da Hajiya take bani sun daɗe yawaita. Bani da lokacin kaina ko na ƴaƴana. Kullum a cikin bauta nake mata. Idan kika ganni a zaune, to sallah nake yi, ko kuma idan dare ya raba ta yi bacci. Ya gana, ya gana. Ta shiga kwala mini kira da babbar murya mai tsoratarwa. A firgice na fito, ina goye da Hassana, Usaina kuma tana saman kafaɗata. Hajiya gane, to uwar ƴan bimbini, wadda jaraba ta aura. Na kira ki ne ki je ki ɗebo min waɗancan. Ban ce ki ɗebo min jarababbun ƴaƴan nan naki ki zo da su ba. Me kike nufi iye? Ko kina zaton wanzuwarsu ne zai sanya ni na sauya ne daga yadda kika san ni? To kin yi babban kuskure idan wannan tunanin kika yi. Ki yi gaggawar sauyawa, ki kuma sake goge su da goge hakan daga zuciyarki. Ki nemi tsari da ita wallahi. Maza ki je ki ajiye yaran nan, ki zo ki min wannan surfen waken tas, kuma ki niƙa mini shi a dutse, domin yau alala nake buƙatar shi. Na je na ajiye, na shimfiɗe su cikin hukuncin Allah, dukkaninsu suka yi bacci. Sannan na duƙufa ina abu, babu godiya, babu yabo, bare kuma san barka. Na kammala komai a daidai lokacin da aka kira sallan azahar. Ana haka na tashi na faɗa toilet, na yi wanka, sannan na ɗauro alwalata. Bayan na idar da sallah, na gyara yara na tsaf, na shirya ɗakina. Amma ke ba kya gani? Allah sarki, littafin rashin gata fa kenan har yanzu. Littafi na 4, littafin Zulaihat Tijjani. Tana zaune a kan kujera, ‘yar tsugunne. Na rusuna. Hajiya, zan shiga gidan Shema'u na duba ta. To, maimaita ruwan bidiri da gada. Ni me ya dame ni da wani zuwan ki dubiya? Da Allah ta shi ki bace min da gani tun wuri, na bar ganin ki a kaina. Da sallama ta na shiga farfajiyar gidan, na tarar da iya tana ta fama da wanke-wanke. Na kai duba na gare ta a tsanake, tausayinta ya kama ni. In dai har baka ji tausayin wannan tsohuwa ba, to lallai ba za ka yi zaton wani abu na tausayi ba. Haka zalika, in har baka ji tausayinta ba, zuciyarka akwai babu sauran imani. Tsohuwa ce tukuf, ko ina na jikinta rawa yake, a ta gashin girarta ma ya zama fari, domin furfuran da ta cika shi. Na tsukunna na gaida ta, sannan na samu wajen shimfiɗa a ƙasan bishiyar mangoro, na kwantar da Hassana da Husaina, na kama mata aikin nan. Ta yi tsaye tana kallon fuskata, wadda ke kunshe da fara'a da yalwataccen farin ciki. Da na gama wanke mata kwanukan tsaf, sannan na share mata wajen da na wanke. Sannu yar nan, sannu, na gode, kin ji. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya baki masu yi miki.
ta fashe da matsanancin kuka. A'a, iya bar kuka mana, ko manya ne fa, dole mu yi muku abin da ya kamata idan dai har muna sa rayuwar mu ta yi haske. Ki daina kuka, kin ji? Yar mulki kuwa, ko kuwa na ce me zan ce muku ne? Tana kwance saman kujera ta yi filo da cinyar mai gidan nata. Sanyin AC ya cika gidan, ko ina falon. Gabansu kayan marmari ne iri-iri. Ganina ne ya sanya ta tashi, fuskanta a sake ta ce, yau kuma an ga damar shigowa ne? Na yi murmushi, muka gaisa da mai gidan. Iya ya shiga kira. Ta shigo a hankali ta ce, gane, don Allah wace irin mata ce ke? Kin kasa gane abu guda ɗaya. Ai ta faman faɗa miki shi kullum ba ke fahimta. Ni fa gaskiya na gaji wallahi, zan tattara ki na mai da ke ƙauye. Sarraf Shema'u ta ce, to, a ci gaba da dai cin miyan kukan da aka yi sabo da ita a can. Idan ta cike da hawaye ta ce, yanzu Ishat ni kake faɗawa haka? Sai me don na ce miki haka? Haka kawai ki rinka ɓata mini rai a banza da wofi? Yanzu baiwar Allah nan me ta yi miki? Wani irin abu ne wannan? Amma ke duk abin da ta yi miki ba ki gani? Ina ce shekaran jiya nan ta ce da ke idan ta yi baki kafin ta yi magana ki tabbatar kin kawo musu abin motsa baki. Amma domin ki kuntata mata shine kika ki kawowa, dole ne sai ta yi magana ko? Kaga Abba Islam, je ka kawai, tashi ki bani waje, kada ki cika min ɗaki da tsami. Abban Islam, ɗan fesa mini turare da air freshener nan don Allah. Tun wallahi hanjin ciki na sun fara hautsinewa. Nan da nan ya shiga fesawa, domin kuwa ɗakin ya ɗauki ƙamshi da sanyi. Sannan ta yi masa umarni da ya yi waje. Aka yi mata umarni kai. Yar uwa, meye ne na ganki kin zuba uban takumi, meye matsalar ki ne? Na kalle ta cike da takaici na ce, Shema'u, anya kina tsoron Allah kuwa? Ta ce, me kika gani ya gana? Yanzu tsakaninki da Allah abin da kuke wa tsohuwar nan ya dace a matsayinta na uwar mijinki? Wallahi ko da aikatau za ta yi muku ya kamata ku rangwanta mata domin girman shekarunta. Amma ki tashi ki ɗibga mata uban wanke-wanke da wanki, sannan wai ko ku haɗu kuna ci mata mutunci. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya mata, domin ke ma idan kika haifa za a yi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Wannan shine cikar imani. Na tabbata dai ba za ki so a ce ke ma wata rana taki sirkar ta yi miki haka ba. Wallahi ki ji tsoron Allah. Tattaki ta yi ta shiga tsakiyar falon zuwa wani lokaci, sannan ta zauna bisa kafet ta tana jingina bayanta da kujera. Idanunta a rufe ta ce, iya gana kenan, hakika ba zan so surukata ta mini wannan abin da na yi wa tawa surukar ba. Ke ko da uwata ce ma ba zan so a kwatanta mata haka ba. To amma fa ki sani wannan tsohuwa da kika ganta azzaluma ce takin ƙara. Ba ta tsoron Allah, ba ta san Allah ba. Tsohuwar nan azzaluma ce. Ta cutar da ni iya cutarwa, ta jefa ni a matsalolin rayuwa. Amma dai bari ki ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwata da irin cutar da ta yi mini a matsayinta na uwar mijina, wadda kuma ya dace nema na ɗauke ta a matsayin sirika, kamar yadda ita ma dace ta ɗaukin a matsayin ‘yarta, tunda na zamo abokiyar rayuwar ɗanta. Nan kenan. To mu waiwaya baya kaɗan don jin ya labarin yake a littafin rashin gata, tare da ni na kuɗin Hamza. To shi kenan ai. Da farko dai suna na Shema'u Habib. Na tashi ne a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kiranta unguwar Sunusi. Mahaifina malami ne sosai na soro, mai almajirai ne sosai. Na tashi cikin kulawa da gata na uwa da uba da kuma yayana guda ɗaya tilo, wato Mus'ab. Hakika an yi mini tarbiyya daidai gwargwado, domin ni kam na kasance ne na zama a barkwatance a cikin unguwarmu, domin na kasance doguwa ce mai ƙiba, haka zalika kuma baƙa ce. Ina da kyau daidai gwargwado. Ban yi makarantar boko ba domin ba ta cikin tsarin mahaifina, amma fa yayana Mus'ab ya yi karatu sosai.
Wata rana akan hanyata ta zuwa gida ne, sanye nake da kayana na Islamiyya, fuskata tana lullube da niqab. Ina takawa sannu a hankali, bayana wata mota Anaconda ta zo ta fice a guje. A tsoraci na dubi gefen motan domin har ta ɗan goge ni, ban ce komai ba, na ci gaba da tafiyata. Bayan ya dawo kaɗan daidai ni saiti na, sannan ya zuyi gilashin motar. Kyakkyawa ne, na ganshi na ajin ƙarshe. Ya kasance fari ne tas, kyakkyawa. Kyawun shi, kamshin shi ya doki hanci na limshe ido na. Maganar shi kaɗai ta kasance mai daɗi da taushi a gare ni, ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na faɗa. Sannu ko, idan babu damuwa ki shigo na rage miki hanya mana. Tafiyata na ci gaba da yi ba tare da na ce mishi komai ba. Akan layin mu ya kashe motarsa ya fito yana biye da ni har na tura kaina cikin gidanmu. Almajirin da ke zaune akan dakalin da ke makale a kofar gidanmu ne ya fito shi da hannu. Abokina sannu ko, da Allah ya sunan wanda ta shiga gidan nan yanzu? Ta ce sunanta Shema'u. Ya maimaita sunan a sarari. To idan ba damuwa don Allah kai min magana da ita mana. Kai babu ruwana wallahi. So kake malam ya zane ni? Ka san yarsa ce kuma baya barin kowa ya zo gurin ta taɗi. Haba abokina, haka kake da tsoro ne? To ka yi maza ka yi min sallama da malam ɗin, kaji sai ka ce na zo ina son ganin shi, zan baka alawa ko. A guje banka kan shi cikin gidan, kusan minti 5 ya fito, wai ya ce yana zuwa. Ya zaro hannu cikin aljihun shi naira 200 ya miƙa masa, shi ko yana ta faman buɗe baki ya karɓa tare da godiya mai yawa. Minti 5 malam ya fito sanye da farar shaddansa, wadda saboda jimawanta ma ya sanya kalanta canja zuwa ruwan madara. Babbar riga ce da yar ciki, ya naɗe kansa da wani irin uban rawani, ya risina ya gaida shi. Malam mutum ne mai matuƙar kirki da karrama baƙonsa ɗan adam, don haka ne ya masa iso zuwa taburmar da yake zama ya yi karatu. Ya dube shi da kulawa ya ce, yaro ban gane ka ba. Ya murmushi tare da ɗan sosa ƙiyarsa irin na su. Ai dama ba za ka gane ni ba malam, domin ban taɓa zuwa nan ba. Dan Allah malam, Shema'u na gani na biyo ta, to sai na ga dacewar yana da kyau na fara maka magana tukunna. A ina ka ganta har ka biyo ta? Akan hanyarta ta zuwa gida daga Islamiyya. To madalla, amma dai ina so ka nutsu kuma ka fahimce ni da kyau. Ka gani nan Allah bai azurta ni da yawan 'ya'ya ba. 'Ya'yana 2 ne, ita da yayanta Allah ya bani. Don haka tuntuni na yanke zan haɗa ta aure da almajiri ɗan uwanta, ta zauna a kusa da ni domin ina buƙatar ta. Ba na son na ba wa wani bare auren Shema'u, ba na so a wulaƙanta mini 'yata, ba na son kuma ta yi nesa da mu. Idan har na amince kuka soma mu'amala da ita, to za ka iya rusa mini shiri na tsawon lokaci da na daɗe ina yi. Haka zalika ka dubi muhalli na da kyau, ka san dai ba mu dace da kai ba, in dai ba kwaɗayi zan gwada maka ba. Don Allah, don haka ka yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Malam na ƙara nan ya ce, don Allah ka saurare ni. Wallahi ni ma da ka gani duk haka take, domin ni ɗin ba wani bane. Haka zalika iyayena, don Allah ka fahimce ni. Yaro kenan, ai tuntuni na fahimce ka, banda kai da abinka. Ai mutumin da ya zama wani a duniya ba sai ya ce shi wani bane. A'a, kallo da ɗaya da zaka yi masa zaka tantance, kallon yanayinsa zaka fahimci hakan har ka tantance. Hakan ne yasa na baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, domin Shema'u ba tsarar aurenka ba ce. Yana ƙarisa magana tare da miƙewa, shi kuwa a wajen ya zauna ya haɗa tagumi hannu bibbiyu gami da yana cewa ya shige damuwa. Kusan kwanaki 3 ya ɗauka, a kowace rana sai ya zo wurin malam, a nan yake ini har sallan magariba. Yana fahimtar da shi cewa iyayensa ba wasu bane, asali ma shi din ma almajiri ne, karatun allo ne ya kawo shi nan cikin gari, har ma Allah ya haɗa shi da ubangida na gari, ya sa shi a makarantar boko mai kyau. Shine ya ɗauki nauyin rayuwarsa har ya kammala karatun shi. A halin yanzu kuma yana aiki ne da matatar mai, don haka ne yake roƙonsa ya amince masa ya ba shi auren Shema'u. Wallahi zan kula maka da ita fiye da tunaninka. Malam ya gyaran murya ya ɗora da cewa, na fahimce ka, amma ka bani lokaci, zan yi bincike a kanka da nazari tukun. Ya furta da to cikin annishuwa da farin ciki. Malam ya tsananta bincike sosai a kansa, inda akan Musab, amma bai ci karo da wata magana na saɓanin wanda ya faɗa masa ba. Dan haka zuciyarsa ta samu nutsuwa, ya aminta da shi, ya samu shaidu ta kowace irin fuska. Ranar wata talata ina zaune bisa taburma a tsakiyar gidanmu. Malam ya shigo, na miƙe da hanzari na karɓi kayan hannunsa, sannan na masa sannu da zuwa.
Yauwa Shema'u ya gida, ina innan taki ta shiga ne, inna tana wanka. To maza ki je zaure kina da bako. Ido ta kurawa malam domin kasa gaskata abin da ya furta din. Ya fahimci hakan ne sai ya kama hannunta ya ja ta har zuwa bakin zauren sannan ya sake ta yana mai mata nuni da hannu ta shiga. Na daidaita zaman hijabi na ne sallama na shiga, yana zaune bisa darduma na ɗare na nesa da shi. Kamshinsa mai sanyi da daɗi ne ya doki hantsi na ya saukar mini da wani irin kasala da lalaci. Lokaci guda na limshe idanuna. Barka da zuwa, abinda na furta cikin murya mai taushi kenan. Ba barkan ki dai gimbiyar mata, ya kike ya karatu? Kaina a ƙasa na furta alhamdulillah masha Allah. To Shema'u kenan, nayi farin ciki mai matukar yawa wadda ba zai taɓa girguwa ba, kuma ba zan iya ɓoye miki ba domin babu halin da zan iya tantance miki shi. Shema'u kin kasa akan me hakan nayi farin ciki? Shema'u kin san akan me nake farin ciki kuwa? Kaina kawai na girgiza mishi. Ina cike da farin ciki da annuri ne yadda Allah ya sa malam ya amince mini a matsayin mai neman aurenki. Shema'u sunana Mus'ab, na taho ne da kokon barata zuwa gare ki da fatan zaki taimaka min ki karbi tayina. Zantukansa ne suka gundure ni domin ban saba jin irin su ba. Gani nake ya dame ni. Gani nan dai cikakkiyar budurwa ne amma ban taba tsayuwa da wani ɗa namiji ba da sunan saurayi na muna zance in dai ba yayana ba. Na matsu ne ya bar ni na huta. Gimbiyata baki ce da ni komai ba, za a karbi tayin nawa ne ko kuma yaya? Allah sarki. Na koma ƙasa da kaina domin ni ba ni da amsar da zan bashi. Mun jima sosai yana ta bani da surutu da hiransa domin ni dai amsa ta ba ta wuce ko a'a. Cikin hukuncin Allah dai ba mu daɗe sosai ba, shakuwa da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Mus'ab. Duk wanda ya kalle mu to zai iya rantsewa da Allah mun shekara da shi. Iyayena suka sasanta, iyayensa suka zo neman aure na, malam ya basu, aka ɗaura aure na da Mus'ab cikin amincin Allah. Aka yi hidima daidai gwargwado, aka kai ni gidana ƙayatacce mai cike da kayan alatu na more rayuwar duniya. Mus'ab shine ya mini komai da komai domin ya ce wa malam kada ya saya mini komai, amma duk da haka malam dai sai da ya haɗa mini kayan ɗaki na guda, haka jera mini irin namu na talakawa, kuma aka kawo ni da 'yar garata. Soyayya, tattali, ƙauna, kulawa mai haɗe da shakuwa tuni ta jima da giftawa tsakanina da angona. Mus'ab kuwa yana tattalina, yana nan da ni a rayuwata. Na zamo 'yar lele, ina ta zuba shagwabata da tabarata son aina yadda nake so. Duk abin da na ɗaga na nuna to da yardan Allah zan same shi. Don haka ne na yi kyau na murje, ainihin fatata ta fito kuwa ta bayyana. Kwatsam ranar wata juma'a sai ga iya Mus'ab kam dai ya girgiza da ganinta sosai domin ya san irin rabuwar da suka yi da ita. Na tare ta da murna ta, sannunki da zuwa, sannunki da zuwa. Kallo kawai take bi na da shi cike da takaici bayyane a fuskanta. Babu ɓata lokaci ya shiga hidimta mata. Ni ma na shiga mata hidima. Lemu ne na ɗan raba gefe zan ajiye, ai kuwa sai ya zube a jikinta. Ragowar da ta ɗauka ta watsa mini a fuskata. Azzaluma, wato tun yanzu ma kin kasa haɗiye muguntanki akan halinki na kishi a kaina. To don haka zaki faɗo hannuna sai na turmushe ki. Kin wani irin kaiwa da komowa kina ta min hidiman munafurci domin kawai ki ji min ciwo ko? To ai kuwa zaki sha mamaki. Dole ma zancen nan zai sauya tunda da ya zo gare ni. Na gani kuwa banza hofi. Ki wuce ki bani wuri, ni da gidan ɗana har sai an kawo mini abin da nake bukata. To a bar ni zan yi da kaina. Ba Mus'ab kaɗai ba, ni kaina ɗan Hamza da nake gefe sai da na girgiza da jin wannan zancen matan wadda take son shiga tsakanina da mijina. Ashe ita ma zancenta take yi kenan a ranta za a shiga tsakaninta da ɗanta. Ya zama dole kenan zan ɗauki mataki a kanta wallahi. Sai dai kawai haƙuri yake ta baman bata, shi kam ya kasa komai sai haƙuri da yake furta mata. Da alamar dai ta zo da fitina ne. Mus'ab, ni fa ban amincewa zaman kan nan naka anan ba. To baba, ina zan zauna in dai ba anan ba? Na faɗa miki anan ne aikina yake. Zan iya komawa ƙauye ne in bar aikina anan? Ba zai yiwu ba baba. Nan koda da asuba ne ko azahar ne ba zai yiwu ba. Kin ga kuma a sannan ne na tashi daga gurin aikina. To ya ishe ni sarkin surutu. Na ji ita wannan jarababbiyar yarinyar kuma me zai hana mu koma can ƙauye tare da ita, tunda dai akwai wajen da za ta iya zama. Shi kanshi ya dafe kanshi ne. Tabbas da ya isa ya kauce ma wannan umarni, domin haka zai kauce mata. Ya sa rigimarta. Ya sassauta murya cike da ladabi ya ce, babu ki yi haƙuri,
ki bar ta a nan domin hankalinmu zai fi kasancewa waje guda. Kin ga idan har kika ce ta koma can to dole hankalinta zai rarrabu, kuma nema nawa haka zai kasance. Karatunta a nan yake za ta ƙarisa shi. Karato na ce dan ubanka. Masa'ud, wato ne ka mai da ni banza wofi ko? Kana nufin matarka in ta ɗarar mini kenan a mutunci a idonka ko? Yayi kyau, na gode kwarai da gaske. Ta miƙe a fusace, gabanta ya je ya sha, yana mata magana. Rangadar da kansa cikin sassauta murya ya ce, ki yi haƙuri don Allah, wallahi ba ni da tamkarki a duniyan nan. Idan kika yi fushi da ni ina zan kama? Don Allah ki mini afuwa. Malam, ka bani waje na wuce, ka je ka zauna da matarka wadda ta isar maka duk wani matsayi na rayuwa. Ni ko tun da dai ban kai ba na haifa maka, shi kenan, ban da matsayi a gunka. Ina da sauran 'ya'ya da za su ji magana ta. Rayuwa ce ai, ta ishe ka. Ka je ka gwada mana, tunda za ka gwada min cewar kai kayi kuɗi yanzu. Ko kaɗan ba haka nake nufi ba. Iya, ki zauna don Allah, ki yi haƙuri. Wallahi haƙuri da zan yi ɗaya ne. Gobe idan zan tafi mu tafi tare da ita. Alabishi idan ba haka ba, kai idan ka samu lokaci sai ka rinka zuwa ka gan mu. Shikenan, Allah ya kai mu. Na ji zancen. Ina zaune zan amince ƙiri-ƙiri na haifa. Ina zan amince ƙiri-ƙiri na haifi ɗa wata yarinya tafi ni cin moriyar shi. Wallahi ba zan lamunta ba ko kaɗan. Kuma ka kira ta ka faɗa mata a gabana. Ba na son gulma da salon munafurci. Shema'u ke? Fitowa ne na zauna a gajeren kujeran da yake kai na tsugunna. Gani nan ya ce, ki yi haƙuri kin ji ko? Gobe za ki bi baba ku tafi ƙauye. Idan na samu lokaci zan zo na biyo ki. Ki yi haƙuri kin ji? Da sauri na ɗago kaina na kalle shi, idonsa yana kaina. Tabbas akwai alamun tsantsar tashin hankali da yake cikin idanunsa, amma sai na kasa furta masa komai. Wasu zafafan hawaye suka biyo kumatuna, kan shi ya shiga girgizawa. Bakin shi na rawa, ce, kada ki yi kuka kin ji? Ki yi haƙuri, duk da inda kike ni ma duk inda yake ina tare da kai. Kai da Allah ta rufa mini baki, shegin surutu, sha saunawawa kawai. Har kai zaka zauna kana wani lallaɓa ta? Akan me zaka lallaɓa ta? Mata nawa ne mazajen su suke tafiye su bar su, sai akan ta ne za a zauna ana wani lallashi? Kalle ni nan ki ganin nan, wannan umarni na ne, dole ki bi shi. Idan ba haka ba, kofa a buɗe take, zaki iya tafiya ki ƙara gaba, ki ƙara wa kafar ki iska. Wata sai ta maye gurbin ki ɓace min da gani. Ki tashi ki ɓace min daga gani. Sum na miƙe na shige ɗaki na, jikin kwabata na jingina, hawaye yana zubo mini da zafi bisa kumatuna. Zuciyata tana mini suya. Ba wai zaman ƙauye ne damuwa ta ba, a zaman da zan yi da sirikata da fatalolinta ne, su ne abin da ya fi damun zuciyata. Wannan fa ba abu ne da zai ƙare ƙalau ba. A ranar da haka na ina a ɗaki na, ko abinci ban ci ba. Haka na haɗa kofi kawai na sha, cike da fargaba. Dan sau biyu ina zuwa kicin ɗin ma, amma tana ciki. Salon ma kallon da take mini ne kaɗai yasa na san akwai matsala. Na juya ba tare da na furta komai ba. Ta waya ya sanar da ni na shirya zai zo ya ɗauke ni, za mu je mu yi sallama da su malam. Na shirya tsaf cikin koriyar shadda 'yar Mali. Na yi kyau sosai. Wasu 'yan kuɗaɗen da na samu ne na sa a jakata, domin da su nake so na je na yi wa iyayena sayayya, kana na kai musu wani abu, duk da basu damu ba. Ni kuma alhamdulillah Masa'ud ya ɗauke mini dukkanin ɗawainiyata. Ɗakin da muka shigo domin mu sallame ta, zan je in mu iyayena sallama, amma bata amsa ba. Sai cin kaji da take ta yi, cinyar kaji da take zugewa a bakinta tamkar tana kurɓar lemu. Mun jima a tsugunne a gabanta, amma Masa'ud ya ce, baba zan kai Shema'u ne domin ta yi sallama da iyayenta. Wata uban harara da ta watso mana duka ne, ta ce, dole ne sai ka kai ta? Dan ita Allah ya yi ta ga ta gurguwa ko? To babu inda za ka je ka kai ta, ita za ta je ta dawo. Idan ba za ta ba kuma shi kenan ta zauna. Ba dole ne sai sun yi sallama ba, gayyar makwaɗaita. Ki tashi ki bani waje. Wannan turaren gawa da kika sa yana damuna, kar ya sani amai da ciwon kai ina cikin cin kazata. Miƙewa ne har na kai bakin ƙofa, ta dawo da ni ta ce, ba ni jakar hannunki na gani, don na san ba za a rasa ɗan hali ba, tunda dai gashi nan an nuna mini, tunda shi ya zama sauna sha mara wayo. Na miƙa na risina, na miƙa mata jaka, ta karɓa. A wajen ta zazzage abin da ke ciki duka suka zubo. Ta ce, lallai ne, na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ta wurgo mini jakata da tarkacen nan na kayan shafata. Na ce, ai shi kenan, ban ma saurari hakan ba, na fice. Ɗakina na koma na zabga uban tagumi. Wai ni yaya zan yi da wannan masifar ne? Gashi nan
ni ba gwanar masifa ba balle na kwata wa kaina yanci, amma tabbas rayuwata akwai matsala nan da ta kunno kai a ciki. A gefe na ne ya zauna ya matso dab da kunne na ta cikinta yake mini raɗa ya ce, kai ke an ke ki haƙuri mana dan Allah, kin ji komai zai wuce, komai yana da duk abin da ya mafari to yana da ƙarshe, dan haka ki haƙuri da yardan Allah baba za ta gane gaskiya, tashi mu je na kai ki kaddare yayi. Murya ta na ware na ce, babar, harshen sa yasa a baki na rufe ni da haɗaɗɗen kalamansa a ƙirjinsa ya rufe ni, sam ba zan iya yi masa musu ba, don haka ne na bi bayansa a sanye a mota, babu wani irin yadda muka yi, babu mai kallon juna har muka je bakin layin mu, yana zuge gilas ɗin motar ya jawo ni jikinsa ya manna da ƙirjinsa, a yadda kuma nake iya jin bugawar zuciyarsa da fitar numfashinsa. Shema'u, ina roƙon alfarma a gare ki. Na ɗago kaina ina kallon fuskansa duk da dai duhun da ke cikin motar ɗin, amma hasken farin wata da ya hasko cikin motar ya nuna mini abin da ke damun shi. Cikin murya mai sanyi na ce, to me ke gare ni da zan taimake ka da shi? Dan Allah Shema'u ki yi haƙuri, kada ki faɗa wa kowa dalilin tafiyar ki ƙauye a gidanku. Dan Allah ki ce da su a gidana ginin gida ne a can zaki koma, saboda na samu sauyin aiki, kin ji, dan Allah ki yi min alƙawari. Idan ya kawo ruwa, idona ne ya kawo ruwa, na kasa furta komai, raina ne mugun ɓaci, na ce ki ji rashin adalci irin na ɗa namiji, wai sai a ce na ki sanar wa iyayena halin da nake ciki bayan su ɗin ne kuma marufar asirina, haka zalika su ne tsanin da nake takawa na kai ga kowace irin nasara na rayuwa da jin daɗi. Amma a zahiri sai na murmushi na ce ba zan faɗa musu ba in Allah ya amince. Ya yi kisan ɗina sannan ya sake ni, ya sake cika min jakata da kuɗi wadda ke gefe na, ya watsa mini kuɗi wadda ban san adadin su ba. Bakina ne na buɗe da ƙyar na ce, da Allah ka bari, me zan yi da kuɗi haka? Ki yi duk yadda kika so da su, ba damuwa, maza ki je ki fito, ina jiran ki. Kin ga mun bar baba ita kaɗai a gida. Yana furta kalmar baba sai da zuciyata ta tsinke, raina ya ɓaci, gabana ya shiga faɗuwa, domin na amince ita ce matsalata ta farko a zaman aure na. Haka na buɗe motar nan na fito, jikina a sanye, ina tafi ina tunanin rayuwa da yadda zan kasance a nan gaba da halin da nake ciki. Da sallama na shiga gidanmu, mahaifiyata na tsakar gida tana shan iska, ta tare ni da murnanta, na faɗo jikinta, dominta ne ya ratsa ni, zuciyata ta yi sanyi, ta yi rauni, idanuna suka fara zubar ƙwalla mai zafi. Ta ɗago ni a hankali daga kafaɗarta, a'a, haba dan Allah, diya ta gari, ya aka yi haka kuma me ke faruwa? Duk murnan ganin mu ne? Hawa, to ki goge idanunki, kada malam ya ganki haka, kin san ba zai ji daɗi ba, zai ɗauka wani matsala ne da ke damun ki, bayan kuma gashi kin yi kyau abinki. Wallahi aure ya amshe ki autata, lallai Mas'ud ya iya kiwo, ya kiwata min diyata da kyau. Na share hawaye na daidai lokacin da malam ya shigo yana cike da annuri. Shema'u, yau an kawo mana ziyara kenan. Kai madalla, na ji daɗi sosai. Na gaida shi, muka ɗan taɓa hira, sannan yaro ya yi kiransa ya yi baki a waje. A nan ne mahaifiyata take mini nasiha akan na kula da mijina, domin ɗan halak ne. Ta sanar mini da irin hidiman arziki da ya musu tun bayan aure na, wadda ni ban taɓa ma sani ba, bai taɓa faɗa min ba kuma. Ashe ya musu abubuwa, sai kuma na tsinci kaina da kasa furta damuwan da na zo domin in faɗa musu. Sai kawai na ce musu tafiya za mu yi domin ya samu wani sauyin aiki. Suka mini fatan alkhairi tare da nasiha mai ratsa zuciya. Malam ko ya mini addu'o'i, ya dafa kaina ne, mini addu'o'i na dafa'i da jalabi, ya ce na je na yi musu abubuwa da dama, babu damuwa, ba dare ba rana suna mini addu'a. Na kawo kuɗi na basu, da girma suka karɓa tare da sanya min albarka. A mota yake tambaya ta, Shema'u, dan Allah in sai dai baki faɗa musu saɓanin da ya shiga tsakaninki ba da iya. Na ce, Allah sarki, wannan shine kaɗai abin da ya dame ka, shine har yake haka ya sa ka kuka? Na ce, kar ka damu, ban faɗi komai ba. Yana tuƙin mota ya ja wani jikinsa. Na gode, kin ji, Allah ya miki albarka. A daren wannan rana dai Mas'ud ya hana ni rintsawa, ya hana ni sakat. Fitinarsa ta fita kullum a gare ni, don haka ma bayan da na idar da sallan asuba na so in koma bacci. A wajen bacci ya ɗauke ni. Wajen karfe 8 ne na ji ya tashe ni, madam tashi mana, a shirya a tafi, kin san fa baba tana jiran ki. Na tsuke fuskata sannan na tashi na hau shiri na. Karfe 2:30 na bar gida.
cike da farin ciki na bar mijina mai ƙaunata da tattali na duk dare saboda a dalilin matsala. Shin Husna, ko akan wannan kaɗai ba zan kira uwar miji da matsala ba, ba zan kira uwar miji da damuwa ba? Wallahi wannan suna da na saka mata matsala ko damuwa to ya dace da ita. Ko anan na tsayar da miki da labari na ban ƙarisa ba. Wannan kaɗai ya ishe ni hujjar da zan faɗa miki uwar miji matsala ce. Haka kuma zan so dai in ji yadda kuka yi, yadda aka yi rayuwarki ta sauya, haka har ke ma kika dawo kina juya uwar mijinki kina wulakanta ta haka. Allah sarki. Husna ne ta yi wannan tambaya. Ta goge zufan da ta haɗa sannan ta ɗora da cewa to mu je zuwa don jin me yake faruwa. Ba mu kai ƙauye ba tun da muka bar gari da safe sai bayan magariba na ajiye kayayyaki na ɗauro alwala na yi ramuwar sallan da ke kaina, sannan na samu na zauna. Kwaki ta miƙo mini wadda aka yi kwaɗonsa da manja. Tsananin yunwan da nake ji ne da wadda ta addabe ni yasa na cinye kwakin nan ba tare da na fuskanci yanayinsa ba bare kuma in san me na ci. Da hannu ta yi mini nuni da wani ɗaki da ke kallon nata, ki je can. Na miƙe na je jikina a sanye, tunda nake a rayuwata ban taɓa yin tafiyar kafa da ta yi rabin wadda na sha a yau ba. Na ja akwatina a hankali har sai da na kai bakin kofa. Ta kwala min kira. Na dawo gabanta na risina. Mene a cikin wannan adakar haka? Cikin girmamawa na ce kayan sawa ta gayyar tsumma. To je ki, abinda na faɗa kenan. Da sanyin safiya kuwa aka tashe ni bayan na idar da sallah ne. Ina kan sallaya ta shigo ɗakin. To yar mulki, ai sai ki tashi ki fito ga aiki nan, ko kuma nan ɗin ma sarautan zaki gwada mini. Ina kwana? Abinda na faɗa mata kenan, bata amsa mini ba, ta yi ficewar ta waje. Na miƙe bakina cike da mamakin wannan rayuwa da na riski kaina a ciki a dalilin matsalar uwar miji. A tsakar gida na tadda wasu mata, ga baki ɗaya matan sun yi ɗaurin ƙirji sun sha ɗamara. Wasu kuma na daka, yayin da wasu kuma suke busa, wasunsu kuma suna tsintar shinkafa ne. Na tsaya ƙerere domin ni dai ban san mata ya zan yi hakan ba bare na fara. To tsayuwar me kike yi mini a nan? Tsayuwar ubanki kina kallon su? Ko ce miki ne ki zo ki kalle su? Ke Talatuwa, ɗauko taɓarya ki bata, ke ki je ki min wanke-wanke. Ta miƙo mini taɓarya kamar yadda ta umarce ta. Masara ce mai yawan gaske wadda aka jibge mini wai sai na surfa ta. Tun ina yin surfen nan cikin marmari har sai da na dawo na wahala, na gaji sosai. Ba mu kammala wannan surfe da muke fara ba sai zuwa azahar. Muna kammalawa aka zubo mana tuwo a babban ƙwarya, miya kuwa gashi nan a cikin wani ƙaramar roba. Da kanta ta raba mana sannan ta turo mana namu. To sai ku tashi ku ci ku huta. Na dubi tuwon nan, na dubi waɗanda suka dafa tuwon nan, sannan na dubi ragowar matan da zamu ci tuwon da su. Kana na kai duba na zuwa tuwon shi kanshi, na dubi kaina daga ƙarshe. Nan da nan zuciyata ta tashi, amma ba zan iya ce musu komai ba. Na sa hannu a cikin tuwon nan, amma ko loma ɗaya na kasa kaiwa bakina, domin ni mace ce mai ƙyanƙyami. Suka cinye tuwon nan tas, suka miƙe suka suɗa kwano, sannan kowace ta shige ɗakinta. Duk ilahirin jikina da kuma duk ilahirin jama'ar da suke gidan, ban ga wadda ya yi niyyar yin sallah ba. Na ɗauki butar da ke ajiye a ƙofar ɗakin baba. Duk tsantsani yaya zan yi? Babu yadda zan iya. Haka na je na yi alwala na yi sallah. Na wanke banɗakin ɗin wadda yake a tsakar gida, na yi wanka. Na yi shiri na tsab, na sanya atamfata koriya shir, na feshe jikina da turare, sannan na kwanta shan iska akan taburma. Na jawo wayata, miss call ɗin Mas'ud na gani wajen guda 20 na tadda a wayar, don haka sai na bi shi. Ringin ɗaya ya ɗauka. Q ya aka yi ne haka? Na yi ta kiran ki baki ɗaga ba. Ba na kusa ne fa. Ya gidan lafiya kalau, ya kewata? Na yi kewarka ba kaɗan ba. Na yi murmushi. Insha Allah ranar Juma'a ina kan hanya. Na ce to Allah ya kai mu sai ka zo. Na ji daɗi. Ya daɗa bani haƙuri da kuma yanayin garin nan namu da kika gani da yadda rayuwa ta sauya. Ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah. Nan da nan ya taɓo mini inda yake min ƙaiƙayi. Na sake leƙawa, na rinka zuba masa shagwaba. Haka na yi ta masa kuka mara sauti. Na ce yaya zan yi? Wallahi yanzu haka mugun yunwan da nake ji ne yake damuna. Na kasa cin abinci. Ya rinka bani haƙuri, ya rika cewa lallashi na shiga yi tare da min alƙawari gobe zai zo ya ganni, kuma zai zo ya lallaɓa ta mu koma tare. Ke Husna, na takaice miki labari na dai. Wallahi la'azim uwar miji sai da ta yi sanadin raba ni da mijina. Ko yar wayan nan ma da kika gani ina yi sai da ta kwace min wayan.
sannan ya daina waiwayar rayuwata. Na zamanto tamkar baiwanta a cikin gidan, kullum cikin yi mata hidima nake, haka zalika kuma bana gwaninta. Ke gaba ɗaya dai sai da komai suka kaɗe mini, suka dawo kirana da karuwa, saboda ni bana zama da ɗaurin ƙirji, na kuma kasance daban, bana zama da ƙazanta a rayuwata. Sai da na koma ne kaɗai. Ƙarshe dai da wuya ta ishe ni, dole ne ma sai da na koma tamkar wa'yancan mata da kowace irin ɗabi'a tawa, sai da na zamo tamkar wata mahaukaciya, na susuce, na lalace, na zama wata iri. Ke ina ma mai taƙaice miki, a inda na samo warakar mijina ya dawo hannuna, ita kanta uwar mijin kika ga nake gasa ta akan abin da ta yi mini. Wannan yanayi na samo ne na wata rana, domin raina ya yi mini kuna. Hakan ne yasa ni ma kika gani nake gasa ta yadda ya kamata. Idan na ce zan baki labari na duka tiryan to za mu iya kwana a nan mu uni ban kai ƙarshe ba. Amma don haka dai in taƙaice miki, a ƙarshen labari na, wata rana ɗan uwana masoyi na jinin jikina ya ziyarce ni a ƙauyen da nake. A halin da ya zo ya ganni ne ya gigita shi ba kaɗan ba, domin gaba ɗaya na zama wata 'yar ƙauye. Cin zarafin sama da baba ta yi ne ya sa raina ya ƙara ɓaci. Ita da 'ya'yanta sun yi masa wulaƙanci iyaka, abin da ya daɗa tunzura zuciyarsa kenan. Daga nan ya koma ƙauye. A nan garin da nake samu wani gida ya zauna, ya koma gida. Bai koma gida ba sai da ya dukufa yi mini aiki, ya yi mini aiki na mallakar mijina a hannuna, sannan aka salube mini baba ta zama 'yar kallo a cikinmu. Ranar da Masa'ud ya zo ɗauka na, ya sha wulaƙanci sosai. A wannan ranar ne na tabbatar da burin yayana ya cika, domin na ja Masa'ud san raina yadda nake so, kuma babu yadda suka iya. Dolensa ne sai ya bi umarni na, dolenta ita ma haka ta bi ni ta zama 'yar kallo. Na tsane ta, na tsani duk wadda ke son ta, kuma daidai da wannan lokaci ba zama zan yi ba, miƙewa ne domin neman rufin asirana, domin tun daga haka ba zan ƙara zama wata ta wulaƙanta ne ba, wai uwar miji. Tun daga wannan rana na tsira daga mugun nufin uwar matsi, uwar miji matsala. Doguwar ajiyar zuciya ne, sannan na ce lallai kam Shema'u, ki dubi yanayin da kika sa matan nan a ciki, ki duba fa, duba na tsanaki. A gaskiya Shema'u, halin nan da kika sa wannan mata baiwar Allah nan bai yi ba. Ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki saisaita yanayin zaman ku. Surukarki ce, ki gyara mu'amalarki da surukarki, tunda a halin yanzu ita ma ta riga ta yi saduda, ta bar miki, ta sakar miki mara. Ya dace a ce yanzu ke ma kin barta ta huta. Ta matsa miki, na yadda, to amma abin da kika yi mata har ya fi wadda ta yi miki, tunda a yanzu babu abin da take bukata sama da taimakon ku. Wallahi kada ki bari uwar mijinki ta mutu, kada ki bari ta mutu tsakaninta da ɗanta babu jituwa. Idan har so kike ki gama da duniya lafiya, idan kuma son Masa'ud kike da gaskiya, to yana da kyau a ce kin haƙura, kin ƙyale ta. Don Allah ki tsaya a nan ki tunani. Na san dai abin da wasu iyayen miji suke to ba su kyautawa, kuma bai dacewa ba. Amma dai idan kika yi haƙuri, kika yi tunani, da sannu za ki ga ribarsa. Ni dai na bar ki a nan, bari na tafi. Na zo na shantake ne, na san yanzu Suleiman zai dawo ya yi ta nema na. Da sallama ta na shige gida, a inda na bar ta a nan na tadda ta. Na tsugunna na ce barka da yamma, ko kallo na bata yi ba balle ta tanka mini. Na miƙe na yi hanyar ɗaki na. Ke ya gana, daga ina kike, gidan uban wa kika shiga? Cikin girmamawa na ce Hajiya, ai na faɗa miki gidan Shema'u zan shiga. Ƙarya kike yi munafuka, ba tun da nake ta faman aikan yaro a kira ki ba, aka ce ba kenan baki je gidan ba. Ke dai ki faɗi gaskiya, yawon ta zubar ɗin naki da kika gada kika tafi? Dan ni waɗannan yara ma ni ban yarda 'ya'yan Sulaina ba ne. Dole ma za a canza magana, abadan Allah. Wannan zancen banza ne. Ni dai na san Sulaina bai isa ma ya yi cikin yara biyu ba, tunda shi ba jarababbe ba ne. Kina ganin shi ba wani lafiyayye ba. Na san dai waye uban yaran nan, tun wuri ma ba ɗana ba. Idan zuciyata ta kai 1000 to a ranar ta ɓaci, haƙiƙa ta yi baƙiƙirin. Takaici ne cika zuciyata. Hajiya ba ta taɓa jifana da kalman da ta ɓata min rai ta girgiza ni kamar na yau ba. Na yanke ƙaunar ma ba za ta taɓa sona ni da 'ya'yana ba, ba za ta so su ba daga raina. Kaina ya yi mini wani irin nauyi, kafafuna sun gaza ɗaukar gangar jikina. Jiri ne ya fara ɗiba na, a hankali bakina ya rinka furta kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Allahu rabbi la usriku
la usriku bihi shay'an, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu al-halimul karimul, subhanallahi rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illa anta, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Waɗannan kalmomi su ne ta maimaitawa har zuciyata ta sanyi ta nitsu, na miƙe a hankali na ɗaki na. Sai a wannan lokaci maganganun Hajiya suka shiga bani dariya. Ai ko makaho idan ya shafi yaran nan kana ya shafi ubansu Suleiman, to wallahi zai san kamar su ta ɓaci, bare kuma mai gani ya kalla. Haba dan Allah, cikin tagwaye shi Suleiman ba zai iya cikin tagwaye ba, ka ji wani maganan banza fa, tunda shi ba jarababbe ba ne. Ai kuwa da za ta gane a rayuwa cewar Suleiman maye ne kuma jarababbe ne ta ko ina, muddin ina tare da shi to lallai zai tabbata jarababbe sunansa. Allah sarki, a haka nake shingida ina tuno rayuwar da na yi a daren jiya. Na jawo ‘ya'yana na rungume su a ƙirjina, ƙaunarsu tana ratsa dukkanin ilahirin jikina. A hankali na furta, Allah ya muku albarka, Allah ka shiryar min da ‘ya'yana bisa tafarki madaidaici. Sama sama nake jin muryanta tana tashi na cikin faɗa, ta ce, na ce ka ajiye ka fice daga gidan nan, ba na son ganin ka ko a nan kake ne, ya dace fa ka rinka yin adalci. Haka adalci yake. Wasila ta isa ta ganka a wannan lokaci ne, don me ya za ka rinka irin wannan, ba za ka yi adalci ba. Ina jiya maka rayuwa fa Sule. Ƙasa yayi da muryansa, sannan ya ce, wallahi Hajiya, ko ita ma yanzu ina zuwa in ganta in ba a gunta nake ba, idan ina nan a nan. To da na fahimci hakan, na fahimci idanunka sun buɗe saboda fitsaranka ko, nema kake yi ka mini fitsara. Ina faɗa kana faɗa ko? To ai ga sararin tsakar gidan nan, sai ka tsallake ni ka wuce mu gani in ka cika mara kunya. Ya miƙe jikinsa a sanye ya fice daga gidan. Ledar da ya bari a wurin a gabanta ta buɗe, kaji ne guda biyu kowace da kunshinta a ciki da takarda, sai kuma yogurt da na manyan robobi guda biyu ne, sai kuma su waɗanda suke ɗauke da sanyi. Ta yi kwafa tare da cewa lallai yaron nan yare na ne, wato ni da matarsa zai mai da mu matsayi ɗaya kenan. Wannan yarinyar bata isa ba, ta yaya ne in ba ma haka ba zai rika abin da ya siyo mini zai siyo mata, zai kawo mini daidai da ita, zai yi mana kai da kai saboda raini. To wallahi kwalelenta ko kamshin su ba za ta ji ba, in ta ji ma ban yafe ba, tun da dai gumin ɗana ne, don babu wani shege da na haifa maɗa. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin rashin gata, littafi na 4, littafin Zulaihat Tijjani Musa. Waya ne ko waya ne? To koma dai menene, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance da ni na kuɗin Hamza. A gefe guda kuwa yana zaune a kan kafet duk da sanyin esin da ke kaɗawa a ɗakin, amma gumi yake yi, yana kwarara jikinsa. Damuwa da ta cunkushe masa zuciya ne. Hakika an ce dai uwa ce, to a gaskiya mahaifiyarsa bai yi sa'ar uwa ba. Ta jima tana shiga rayuwarsa wadda ya kasa gane kan al'amuranta. Ya san dai ba daidai take yi ba, kuma ba don Allah take ƙaunar Wasila ba, a'a ya sani so ne na abin duniya, wadda kuma zai ƙare ko ba daɗe ko ba jima, tun da dai ba dawwama za a yi a doron ƙasa ba. A ce wai shi da matarsa amma ko gaisuwa ba za a bari su yi ba, gaisuwa ma sai dai a sa musu ido, a sa musu lokaci. ‘Ya'yansa ma bai isa ya ɗauke su ji ɗuminsa ba. Idan ita tana da haƙƙi a kansu, to ai ‘ya'yansa da iyalinsa ma suna da haƙƙi a kansa, kuma haƙƙin wani baya danne na wani ko ya tauye na wani. To bayansa ta zuro hannayenta ta rungume shi, kamshinta ya daki hancinsa, ya limshe idanunsa, ya buɗe a wahale, ya ganshi shi kadai, ita kadai yake bukata a kusa da shi, domin ita kadai ce burin rayuwarsa. Allah sarkin daɗi. Yana janye ya jawo ta jikin shi a hankali, ya zuba mata idanu. Hakika ya tsane ta, baya kuma ƙaunar mu'amala da ita. Za ta iya kasancewa yana wani yanayi a haka. Ta yama za a haɗa husnan shi da Wasila, domin Ubangiji ya faɗa fasiki sai dai da fasiki. Shi kuwa ya sani, ya tabbatar Ubangiji dai ba azzalumin sarki bane, baya zalunci a kansa bare bayansa. Yana da yaƙinin Ubangiji ba zai jarabce shi da auren fasika ba, domin ya san Ubangiji baya zalunci a bayansa. Shi kan dai har yau bai yarda da Wasila ba, kuma ba zai taɓa amincewa da ita ba, kamar yadda bai amince da labarin da ta bashi cewar wai babu wani abu ba. Yana tunani har yau tana yawonta ne na ta zubar. Allah sarki. A ɓangaren ta kuwa
ita dai ta ɗauka tarkonta ya kama shi ne, domin tun ba yau ba da ta fahimci Suleiman mutum ne ma'abocin son ƙamshi, hakan ya sa ta mai da hakan ƙamshi abokiyar rayuwarta, take ta ta'ammali da kayan ƙamshi. Ta sake narkewa cikin salonta na yaudara, ta yadda ta laƙanci kissa da kisisina da kewa da ƙwarewarta ta fannin makirci da duniyanci. Ta miƙe cike da rangaji da yanga, tana tafiya tamkar wadda take tausayin ƙasa, kuma tamkar za ta ɓalle domin karairaya da take a gabansa. Ya kau da kansa daga kallon da yake mata. Tabbas yana da burin mallakar mace wadda ta tara abubuwa da yawa. Ya so a ce iya ganar shi ce take masa wannan tarairaya haka. Lallai da ƙaunar da yake masa zai baje shi yau din nan a jikinsa, ba za ta amince ya dubi kowace mace ba bayan ita, ko da yake tana matuƙar hakan ɗin ita ma. Cinyarsa ta haye ta sakalo wuyansa da ɗayan hannun nan nata kuwa ta shiga shafar sajensa, ta soma nuƙurƙusa shi da ilahirin jikinsa. Ya soma amsa ta yin da take masa a gare shi, tamkar wadda ya dawo daga wata duniya ta daban. Ya ture ta tare da nuna ta da ɗan yatsa. Ke ba komai bace a gare ni, illa dai kawai ba na son haka. Ya shigewarsa ɗaki ya bar ta, ya mai da ki ya rufe. A wajen ta durƙusa ta sa wani irin kuka. To wai ni wannan wani irin abu yake damuna? Wai shi wannan gayan wace irin zuciya ce da shi da mai dakewa haka? Ta yi tunani kuwa lallai akwai matsala. Ta yi imanin zai iya kwana cikin bukata, domin ga alamomin da ta gani a kan shi haka. Amma ga shi ƙiri-ƙiri yana barar da ita. Me ta rasa? Wani irin jan hali ne haka? Me ne ba ta yi masa ba na jan aji? Ta yaya za ta samu hankalin Suleiman ya juyo gare ta? Ta amince ita kaɗai ce macen da ta san duniya, macen da kuma za ta iya sarrafa shi yadda ta so ta kowace fuska. Tabbas a wannan yanayi dole sai ta sake shiga harkan duniyanci da fasikanci da iskanci, domin ta fuskanci Suleiman dai namijin duniya ne wadda mace ba za ta taɓa samun kanshi ba muddin ta kasance da shi. Ita kuwa ta amince a halin yanzu za ta iya yin komai domin ta ja hankalin shi, tunda dai gashi har yanzu ta kasa mallakar zuciyar shi. Ta goge hawayen nan ne ta janyo wayarta. Sakina ta buga bugu ɗaya ta ɗaga. Ya dai antina, ya auren dai yau kuwa antina? Wai ne ma yaushe zaki shigo ne dan Allah? Ina buƙatar ki fa, ina son yin wata muhimmiyar magana da ke fa. Ta ce dan Allah in na samu lokaci zan bullo. To yanzu kina ina? Ke ma kin san dai bana zama ina nan ina shanawa. Ba dai kin kasa wani yanayi ba, kina nan a zaune ba za ki je gida ba ko? Kin zama matar kulle. To zan zo gobe, ta ce tare da kashe wayar ta. Ba damuwa sai kin zo. To a nan dai ni dan Hamza zan iya cewa ƙalubale gare ku mata da kuma iyaye, musamman ma wai yadda aka ɗauki wayewar kai a yanzu, ta yadda zaki ga wai an mallaki zukatan mazaje ta wasu hanyoyin da bai dace ba. To wallahi wannan babban kuskure ne. Ina so mu sani za ku iya rayuwa da mazajen ku rayuwa mai daɗi da nishaɗi, kuma har a ki mallake zuciyar mijinki ta yadda ya kamata, ba ta wai ta hanyar buɗewar idanu ko kuma ta hanyar bin yan tsubbu da bokaye ba. Hakan ba wani wayewa ba ne. Mazajenku za su amince da ku kaɗai abokan rayuwarsu. Mu ne kuma hasken idaniyarsu da sanyin idaniyarsu da zukatansu, in har muka yi abin da ya kamata. Hanya ce mafi sauƙi. Wannan kenan. Bayan wani ɗan lokaci mai tsawo kuwa, rayuwata a gidan Suleiman dai tafiya take yi, daɗi babu daɗi. Haka na kasance ina zaune. Shi kuwa Suleiman namijin duniya ne da yake ta ƙoƙarin sauke duk nauyin da yake yi domin kulawa da ni sosai. Sai dai in ce san barka tsakanina da shi, tare da kuma addu'a na ci gaba. Matsala ta dai ɗaya ce, ita ce Hajiya, wadda kuma a ƙoƙarin ruguza mana rayuwa da take yi domin jefa mu a halin kunci. Ina kwance a saman kirjinsa, domin a halin yanzu na kau da kunyata. Ina ƙoƙarin kyautata wa mijina daidai gwargwado. Na ɗauki shawarwarin Shema'u ta fuskar tarairayar mijina, kuma ina ganin haske akan hakan. Na ga maganganunta. Yarana kuwa suna kwance ne, suna ta fama da aikin baccinsu. Ya daɗa makale ni a jikinsa, yana yi mini takulkuli. Ina ta faman dariya. Ya birkito ni sosai. To ko kefa, amma dai da kin sha kunu daga magana ɗaya kawai. Haba Husna, na ɗauka fa zaki fi ni murna da samun aiki da zan yi, amma kuwa na ga kin sha kunu. Ai sai ki sa jikina ya yi sanyi har ma na kasa tafiyar da na fasa ta. Kin ga dai kuwa sai in ce mun ga samu mun ga rashi kenan. Amma dai kin san wallahi
Husna, ya kamata ki yi murna domin ina sa ran idan Allah ya lamunce mini tafiyan nan tawa ta zo mana da alkhairi da waraka, to daga wannan hali da muke ciki za mu rabu da ita. Kin ga kuwa Husna, Hassana fa sun fara tasawa, so nake yi na dawo nan da sabuwar shekara na sa su a makaranta, tunda dai kin kasa ke kin tsaya wasa, kin ki ƙara makaratun naki, kin ki kuma ki ƙaro ma 'yan ukun nan ƙanne. Kai nawa, me ne matsalan? Kai ne fa ka tsaya wasa. Waye tsaya wasa? Kai mana. Ai ni a shirye nake, kai ne ka tsaya wasa. Wato ki ce sakacin da gani ne, to lallai kuwa yau zan gwada miki. Zan ba da ajiyata, idan ya so in na dawo sai na ga na tarar da 5 a tsakar gida. Lallai kam. Shikenan, to ai ka ji, wai daɗewa za ka yi ne a san, to sarkin wayo, ba fa daɗewa zan yi ba, ajiyan nan kuma sai na bayar, ne za ki yi wa alayyaki min wayo na manta ko? Ai ko tun da kika kira ni da suna rago, to lallai sai na nuna miki ni jarumin namiji ne. Yana magana yana daɗa manna ne da jikinsa. Na yi murmushi tare da cewa afuwa nawa, ni fa tuntuni na riga na sallama maka, na san cewa mijina jarumi ne kuma gwarzo ne a cikin mazan duniya. Ka yi haƙuri don Allah, kaga wallahi na gama gajiya, kuma kaga gobe asubanci za ka yi. Na gobe fuska ya ce, to sarkin yan wayo matsoraciya kawai, sai tsabar tsokana da cika baki. Na daɗa kwantar da kaina ba tare da na ce mishi komai ba, domin na san kwanan zancen idan na tanka to na tanko wa kaina tanki babba. To mai babu mai kwatata a hannun ingarman mijina. Tsawon lokacin nan ya shiru tamkar mai bacci. Na ɗago kaina na hura masa iska daga baki, sanyayya cikin idanunsa, ajiyar zuciya mai ƙarfi. Nawa lafiya kuwa? Ya ɗan yi murmushi kaɗan. Husna, wallahi ina tunanin rayuwa ne, ba na son tallan da yaran nan suke yi, wadda Hajiya ke ɗora wa su Hassana. Ki duba fa ki gani, islamiyar da na sa su mata hana su zuwa. Wallahi har tausayin su nake ji, domin ba su da lokacin kansu, to yaushe ma koyaushe fa suna tafi ne da talle, da zaran sun sai da wannan su ɗau wannan. Hakika ina matuƙar tausayin su da kuma tausayin kanmu. Hajiya ta ba ta da godiyar Allah sam. Ni dai na san ni ba ni da shi kan, amma ina ƙoƙarin wajen wadata ku da abinci da suturar sawa, kuma ita ma ina ba ta 'yan kuɗaɗen batarwa, amma ta ƙi ta gani sam ta ƙi ta bar min 'ya'ya su yi rayuwa mai daɗi da nutsuwa. Ban san wurin wa zan kai ƙaranta ba. Na nuna ba na son ta yi mini hakan, ta yi min bore wai har da kuka tare da faɗi, ai in ba ita ta haife su ba, ai ni na haife su, kuma ita ta haife ni. Don haka dukkaninmu ikonta ne, ƙiri-ƙiri tana ganin gaskiya za ta take, saboda son duniya da rashin tsoron Allah irin nata. Hakika idan akwai abin da ke damuna, to wallahi ba zai wuce wannan ba, domin a halin yanzu duk wata wahala da Hajiya za ta bani ba damuna take ba, tunda ta zame min jiki. Damuwa ta ɗaya tarbiyyar 'ya'yana da nake son na yi, ita kuma take son ta rusa min, tunda dai talla har babu dare ba rana su ɗauka su kai mata gidan kallo. Wannan kuwa maza ma sun za su yi wannan, ina tarbiyya? Haba dan Allah, wajen nan ma ba zai yiwu ma a ce ana samun haka ba yadda za a yi nutsuwa ta same ni. Sai dai bakina baya gajiya da musu addu'ar neman tsari daga sharrin mai shari, mutum ko aljan. Na gyara kwanciyata, sannan na daidaita muryata na ce, nawa kenan, ka bar daga hankalinka, ita rayuwar ɗan adam dama tun sai rubutacciya ce kafin ma a haife shi. Haka zalika duk abin da ya samu ɗan adam muƙaddari ne akan ƙaddarar rayuwarsa yake. Don haka ka daina damun kanka, tun da dai damuwar bata isa ta zo ta yi mana magani ba a cikin rayuwarmu, sai dai ma ta ƙara mana. ‘Ya'ya dai namu ne, addu'a kuma a gare su ita ce makamin da zai yi yaƙi da duk wani abu da zai shiga rayuwarsu. Duk inda kake ka yawaita nema musu tsare da Allah shine kaɗai. Kowace irin fitina ta rayuwa Allah ya shirya mana su, shirya ta gaskiya, ya ɗora mana su akan tafarkin gaskiya kawai. Hajiya kuma dole a halin yanzu za mu mata uzuri, ka san akwai girma tare da ita, don haka kada ka damu, ka jinawa. Ya jawo ni jikinsa. Husna, Allah ya miki albarka, Ubangiji ya raba ki da duniya lafiya. Husna, me zan yi na biya ki? Kullum burinki na yi wa mahaifiyata biyayya, bayan ita kuma tana kuntatawa rayuwarki. Na riga na sani burinki na rabu da ita lafiya, alhali ita kuma rayuwar taki tana cikin halin kunci ni yasu, duk da a dalilinta. Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya bani ikon kyautata miki gwargwadon yadda kika yi mini. Allah kuma ya mana jagoranci a rayuwarmu da ta iyalinmu da kuma dukkanin musulmai baki ɗaya. Ni dan Hamza ma fata na kenan. Ita kuma zan iya cewa to Allah ya shirye ta, ya nuna mata gaskiya ce, ya kuma ba ta ikon binta, kana ya nuna mata ƙarya ma ƙarya ce, ya ba ta ikon guje mata. Allah
ka nuna mini lokacin da Hajiya za ta so Husna fiye da ni Sulaimanu ɗanta. Allah sarki, ni ma dai ɗan Hamza ina ga babu wannan lokaci. Da asuban fari ta banka mana ƙofa yana neman ɓallewa, yana manne da ni, yayi saurin janye jikinsa daga gare ni. Ko kunya Hajiya bata ji ba, ta ce ai dama na san wannan jarababbiyar yarinyar sai ta saka makara. Banda haka, kai da aka ce da sassafe za ku tafi, amma shine za ka zo ka dakata ta tata har ma da baccin safe za ku tafi. Amma fa lallai kuwa ya yi kyau, don ita jarababbiya ce, shine ba za ta barka ka huta ba. To ina tsakar gida ina jiran ka, in ga ka gama abin da kake da kanka ka fito ka tadda ni. Ko mai motsi bai yi ba, tana fita ta na saurin miƙewa zan sauka daga gadon, ya jawo ni. Ina zaki je Husna? Ka cika ni malam. Hajiya fa cewa ta yi tana waje tana jiran ka ko? Ya ce baki ji cewa ta yi idan na gama abin da nake bane? Ya binciko ni da ƙarfi da ni jikinsa a daidai lokacin da hawaye suka sauko kan ƙirjinsa. Zubur ya miƙe. Husna kuka kike yi? Ina ce Hajiya uwata ce, ni kuma take jira, ni kuma mijinki ne, wato kin zaɓi farin cikin ta fiye da nawa kenan. Na gode Husna. Ya miƙe hasale bar min ɗakin. Ina jiyo ta tana ta faman yi masa faɗa da masifa. Ƙarfe 6 na safe ya shigo ɗakina sanye yake da riga da wando, ƙananan kaya sun amshe shi, yayi kyau. Ba za ka ce Suleiman na da 'ya'ya har 2 ba, duk da dai shekaran su 8 ne. Yayi kyau ba kaɗan ba a rayuwa, matuƙa tamkar na faɗa ƙirjinsa, amma ganin fuskansa babu walwala yasa dole ne ƙasa da kaina. Ni dai zan tafi. Na gaza furta masa komai. Ban taɓa ganin ɓacin ran Suleiman ba a rayuwata irin wannan, a zamantakewar mu da shi tamkar yau. Don haka sai na gigice na dibirbirce. Ya jima yana kallo na, idona na fito da hawaye. Ya girgiza kansa ya juya har sai da ya kai bakin kofa, na karfin halin cewa Allah ya tsare hanya. Na biyo bayansa. A tsakar gida na tarar da Hajiya, sai Wasila da take rike da jakarsa. Yana fitowa ta yi maza ta faɗo jikinsa, shi ko sai ya biye mata yana bubbuga bayanta. My one, yanzu sai dai kawai na ji tafiyarka, ba don mun yi waya da Sakina jiya take faɗa mini ba. Ta shi kenan, ta sa kuka. Ya ɗago ta yana share mata hawaye. Dama yanzu gida zan je. To mu je mana. A'a zan yi latti sai na dawo. Hajiya ta ce Allah ya tsare ka ji Sule, ka kula da dukiyarka. Allah ya sa ka zamo miloniya kafin wata 6 ta cika ne kuwa a rinka kirana da babar mai kuɗi. Juyowa ya dube ta, murmushi kawai yana rike da hannun Wasila suka ɗauki hanyar Soro. Ina biye da su. Hajiya ta daka min tsawa. Dawo, ko ni da nake uwarsa iya nan na tsaya, sai ke ce zaki bi su? Ya juyo ya sakar min wani tattausan murmushi. Na dube shi sai kawai na ƙasa da kaina. Ɗakina na koma. Abin duniya ya ishe ni. Ban taɓa jin kishin mijina irin yau ba. To wai ni wannan wani irin tsoro nake ji ne? Me yasa ma nake kasa kyautata wa mijina in dai Hajiya tana nan? Don menene? Na rasa amsa. Kuma shi ma dai Suleiman din ya so cin mutunci na ne, tunda a gabana yake tarairayar matarsa. Wa ya san ma ko yanzu da ita zai tafi, yana gidanta. Gado na faɗa na sa kuka wahalalle na wadda ke damun zuciyata na yi kuka ko za ta min sanyi in samu nutsuwa, amma ina zafi take yi. Kishin Suleiman yana da tarwatsa rayuwata. Ƙayau ɗin da na ji a gefe na ne ya sa ne saurin juyowa na jawo filo na, sai na ga takarda ne da kuɗi. Na zaro takardar na buɗe ido na zuba wa rubutun nan ido, wai ko zan ga Suleiman. Allah sarki, na kai kusan minti 10 ina karantawa, amma na kasa fahimtar komai. Daga gefe guda ne kuwa ban fahimci komai ba. Na so makarantawa kamar haka. Husna ke ce sirrin zuciyata. Ya kike so na yi rayuwata? Ya kike so ki yi watsi da daman da Ubangiji ya baki na mallakar zuciyar mijinki? Husna, Hajiya dai mahaifiyata ce, na sani ba zan so ki wulakanta ta ba, amma fa ki sani aljannar ki ba a ƙarƙashin diga-digin Hajiya take ba, tana ƙarƙashin ƙafata. Idan kika bi ni ki samu damar shiga. Na so a ce tafiyar yau din nan zamu yi da ke, ki zamo garkuwa a tafiyar da zan yi har na je na dawo, ta zama wata muhimmiyar safiya. Na so a ce tafiyar nan ta zama muhimmiya a gare ni. Na so a ce ta zama wata muhimmiyar safiya wadda ba za ta taɓa ɓacewa daga zuciyata ba. Na so a ce wannan safiya ta kasance safiya mara kan misali a gare ni. Hakika Husna, na tafi ina jin matsananciyar kishirwa wadda na rasa gata daga gare ki. Duk da haka na tafi cikin farin ciki, domin na san duk inda nake zaki kasance mai aiko min da saƙon addu'ar ki. In dai har zan kasance mai aiko min zaki kasance haka, to ni Suleiman
ba za rasa kulawarki ba to ku wallahi na tabbata dukkanin rayuwata za ta rushe. Ina matuƙar farin ciki idan na kasance tare da ke, za ki tarairaye ni, ki kula da ni, ki so ni irin san da ba za ki yi wa kanki ba. Husna, haba Husna, ina karatunki yake, ina iliminki, ina wayewarki, ina saninki? Me yasa kika kasa sanya ni a cikin farin ciki? Me yasa kika sa kanki cikin duhun kai Husna? Ki mini addu'a, Suleiman ɗinki ne. Wannan kenan. Har yanzu dai ina nan a cikin littafin rashin gata, littafi na 4. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Na kuɗan Hamza. Mu je littafi na 5 wadda tare suke. A nan zan huta a na 4 sai mun haɗu a na 5.